A ƙasar Tanzania akwai wani mutum da ake kira da Enoch, kuma yana ɗaya daga cikin sadaukan duk duniya. Abin mamaki ko? Wannan mutumin yana da wani ƙarfi wanda daga Ubangiji ya same shi, wanda yake iya tura mota ko kuma a fasa wani abu akan hannunsa ko kuma ya jawo wani abu da haƙoransa. Kai zai iya ɗaukar cikin botiki da duwatsu, sannan kuma wani ɗan adam ɗin ya zauna a saman kansa ko kuma ya ja mota da haƙoransa. Da haƙoransa wannan mutum yana da ƙarfi matuƙa yadda mutane ba sa tsammani. Na yi sacin a intanet akan mutane masu matuƙar ƙarfi, amma babu wanda ya kai ƙarfin Enoch. Kuma Enoch yana da ƙwarin gwiwa sosai a zuciyarsa, kuma mutum ne mai matuƙar haƙurin gaske, sannan kuma yana da son mutane yadda mutane ba sa tsammani. Kuma Enoch mutumin kirki ne wanda mutane kowa yana yabansa, don ba ma mai son faɗa ba ne ba. Ƙarfin Enoch wannan kaɗan daga cikin ikon Allah kenan. Ubangiji yana ba wa ɗan adam abin da mutane ba su taɓa tsammani ba a rayuwarsu. Abin tambaya ta a nan shine, menene abin da kake iya ɗauka da haƙoranka, wanda kasancewa shine ƙarshen abin da za ka iya ɗauka da haƙoranka domin nuna ƙarfinka? Mu haɗu da ku a comment section sai ku faɗa mana abubuwan da za ku iya nuna na jarumta da ƙarfinku.